kai tsaye daga filin wasa na Sani Abacha Stadium, wasa tsakanin kungiyar kwallon kafa ta FC Kano Rangers kenan, kamar yadda kuke gani daga jihar Kano. Wannan wasa za a fafata shi ne a wannan fili da kungiyar kwallon kafa ta Kano FC Kano Rangers da kuma kungiyar kwallon kafa ta Dike da ke jihar Plateau, kamar yadda kuke gani. Ga kuma alkalin wasa kamar koyaushe Jamilu a dan tilli kenan kuke gani, FIFA a rafari ko kuma in ce rafari Kano State Council member kuma international rafari shine zai jagoranci wannan wasa kamar yadda kuke gani. Gashi nan kamar yadda kuke gani yan wasa, ga su nan, yawwa to gashi nan kuna gani.